AI ba zai zamanto abin dogaro akan komai da komai ba. Dole sai mun riƙa tantance abubuwan da yake bamu. A mafi yawancin lokuta AI yakan bamu abin da ya ga shi muka fi so ne, ko da ba shi ne ya fi dacewa ba. In dai ka jima kana amfani da AI, na san za ka gaskata ni cewar yawanci abin da kake kawo masa na neman ra'ayi ko shawara ya fi baka abin da shi ya fahimta kana so. Bari in baka misali, idan kai musulmi ne, ka tambayi AI cewar wani addini ne na gaskiya tsakanin musulunci da kiristanci. Tabbas zai ce maka musulunci. Amma da kirista zai tambaye shi wani addini ne addinin gaskiya, shi ma zai ce masa kiristanci. To addinin gaskiya nawa ne? Saboda haka idan za ka tambayi AI abin da ya shafi wani abu na zaɓi ko na ra'ayi, ka dinga faɗa masa cewar ya dinga faɗa maka abin da ya dace ko da ba shi ne ka fi so ba. Sannan kuma duk ra'ayi ko zaɓin da ya baka, ka dinga auna shi da taka ƙwaƙwalwar da taka basirar, domin kai ne kake da basira ta asali, ba irin tashi basirar ba wadda take ta wucin gadi, wato artificial. Kar ka saka wa AI basirarka, ka dinga haɗawa da taka da kuma wadda ya baka. Ka daina barin shi na janka duk inda ya ga dama. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka tabbatar ka mana liking sannan ka mana sharing saboda ya isa zuwa ga mutane da dama.